Yes. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hello. أشهد أن لا إله إلا Wannan kamar wayar ka ce ka bata wajen alwala ko? Wallahi ita ce. Ka saurayi na gode. Allah ya saka da alheri. Bayan ka tashi ne sai na ganta. Ikon Allah. To ya ban san ka a wannan ma'aikatar ba. Ai na zo interview. Interview? Eh. Me sunanka? Sunana Ahmad Muhammad. To Allah ya bada sa Ahmad Muhammad. Allah ya bada sa. Na gode. Ahmad, ko da ci takardunka ba su yi kyau ba kamar yadda na gani yanzu, to babu yadda za mu yadda mu bari kamfani ta asarar mutum mai addini da gaskiya kamar ka ba. Saboda haka ina sanar da kai cewa kamfani ta ɗauke ka aiki ranar Monday ka zo ka fara aikinka. Yes, that is always we cross the now we are aware of it's an office work. You know it. Let's go.